alhamdulillah wa salatu wa salamu ala rasulillah. Sabai kul margantai la su jere da jariyan a tabbatar ko subhanahu wa ta'ala si ko kan na bele ta ka na ganne ta ka ko kan na da mai ta ka an bayran da haikasi bai irko no gaba haikan ka bisa da haikan gogate da haikan mante da te mata na ga ciya da sujin da halla sai dumante kan sin da me a sin da hirri am tabbati diyo ga diyo kan ba diyo kulu diyo kirko na samba suji ta kare kul marganta si sujo da halla sa matabbata wundo bore ga da sahabai ga da bore kan na sahabai ce banda ganin da boryan diyan karkayen do irka yarsi so bananta tarife wandunka sijira zongo waran kicin ditacenta Umar bin al-Khattab radiyallahu anhu akisa gore waran kicin di iddanta tabbat iddi matkan Umar agoga fasu sahabai ce yari mono kadalika Umar awundi mai gogo firante muradu kone muradu firiyan maga alwati kulkan barka Umar kwara ni wanda fonnim di Umar kilafa tabbata fayin kan lahu kun bon ko ne won ko itirai matkan talkai shi di bon ko ne ya da mono kazalika bon ko ne shi hangan talkai shi kadai iminge bon ko ne fonnai ya da mono kazalika mai ma hangamare to Umar bin Khattab radiyallahu anhu bon kulkan tunum mu di Umar wara gondo fonda mu di Umar da shi jingarara ago habora da shi habora gunga kwara alwati kulkan barkamu burgondo fondo borum di Umar tabbat Umar adil talatin gabu yadi muno kazalika Umar bin al-Khattab radiyallahu anhu amma cikin mana wangari no kan rumancai da farisancai da larabe humburandi zawat kan Umar amakaru kilafa boy ma Umar ma bar rumanci kan timana tilladunci al-yahudi dan nasari in Umar ke mungi tire da harbin buka ya din mono kazalika annabi alaihi salatu wassalam awana sifai da sahabbe ne da wangare haifu da alhalai kan wangare nge wange ce da kalla bai firi nge kulu tilladun ke ni chau wanda labari wani sai kulka Umar wote wanda kwarai tabbati Umar bai za Umar man to kwara matkan dai bumbaina annabi alaihi salatu wassalam chau ingi tirera ya nuna annabi wazirai na'am iddi harban da kan Umar bin Khattab radiyallahu anhu an sa'ad zuman da an fulan zam godira kan timana wakili tara dubon gon ko tara kan an ka dirwo da no du kufula bora da alwato kirko ke di bore nin kan tar margu kan taron dangi inge mu ko ka Abu Baydata da Khalid Kwasrai nodin bin nodi kan ta Hims tabbat umar ni zawaran di umar rumance din garai wa kazalika umar al-Khattab radiyallahu anhu an wangari gaban di matkir bai kan Umar borno kan sforgai ya da mono kazalika asforin gora an kuno gidi binni be rifo lim ne gallu be rifo kan Umar fir kasi ne al-Jaziratu wali ne al-Jazair birni wani Umar al-Khattab radiyallahu anhu tabbat an feri matkai ibn Jarir al-Tabari a fil koyi Saif ibn Umar ga bore mirgana esi yesu bananta tarifai wandunka sijir karzar gadi annabiyan makki sai tarzana tarifai yari mono kazalika irgidi borsu banantai wangari cimacimai dal buddazantai ga kurantai kan tarifin mai kin dandi igi to hunkuna to suba irko subhanahu wa ta'ala barai zam din kitin ballahara wani sai irko subhanahu wa ta'ala mai filla an rubi nara malaike ni mai filla irko subhanahu wa ta'ala ni bakisni mandi mu'mini bin rala bo bandabo muhajirai da ansari kalamuka tabi'i da atba'u tabi'ini haifu kalamuka karnihi zakan kurgi kirga kan nabi alaihi salatu wassalam an karnin sifa ya dumuna kadalika ani bakira bangandi
borsu men te kanti katunal borido wori kanti zamane dira kalam kirhun kun zaro borkan wanda tarihi tiyir ke to nan di ay al-hasan abubakar ay girko subhanahu wa ta'ala wari borkul kan ne ga sira soliyan da sirra irko subhanahu wa ta'ala mir margum nura irko mir margu jannat firdausi ibn jarir at-tabari agfilla kan tabbat in birno ne feri hijira jiri wakin di iya tara zilhijja handora matkan sayf yusuf akan doni yar mu da kazalika ibn ishaq mu kan doni ibn ishaq wani birno ne feri ko kete mana hijira jiri wakin di gantara nati tabbat wangaro kasi ni iyad bin ghanmi afatta kamar ganda abu musa al-ashari da umar bin sa'ad bin abi waqqas sa'ad bin abi waqqas wangon ko biro kan umar zumandi kan umar da fulan zam a wannan giza ursu zanka kaina kan furwan gare da kasi ne umar bin sa'ad bin abi waqqas umar bin sa'ad bin abi waqqas agon gare da amma amandu wangu jin futare kulu zama ajire man bagu mu agon da zanka tare halmanci maso wadin banda aswonge bai aswonge alhali bai tabbat borno kan wonga tare tubu ngi ga amma mu bumbo man temu wongura asibe mu maskan wongo alhali goda asibat mai bai mu batam karra ya kai ka zama da batam kan man hagu in kai ara hayo kul harno kan ga hagun da bai wani ce imanalo jin fu tare fo kulu kan ba ganda a gamar ganda sahabi jira kan ti sa'ad bin abi waqqas dino wani da halaka so wangaron kasi ne Uthman bin Abul Asi in mu fatta halaka so idirkilida kali ko kuzumbu nodin matma kasi ne raha nodin kwara borai katun mana jazirara tabbat in sulhu tir sahabai yadda iwafaku jangal bon yar mu kazalika lonno aba musa al-ashari ana umar bin sa'ad an katare da kunda kaina tabbat iko ka to mata malik ne dara in gallodin feri abu musa al-ashari radiyallahu anhu ngumo labodin winda ta labai kulkan gono ini feri lakin ini feri no da sulhu amante wangu wadi manda yega wangaron kanti Uthman bin Abdul Asi an katara am kono da batma kasini urminiya lokuto ka ko tono nodin ko arabore labodin bore wongunda atitangam kena halin sahabu fuwi wangare da kasini Safwan bin Mu'attil ilwi mo shahidi to wadin bandu wadin mu targa keri a barkatin mana sulhu ne sab kasnete in jangal da club wadin bore din bon na kan windi fo kulga bana giura dinar fudde al-kadari na'am abdullahi bin ghassan ngumun wangare wuce bandagana tabbat wangare go ko witirga binge kundai adirkidir kala ko tuno bat makasi ne musal zahanu bin yin ka sahabi ni fili wadin banda an te ko karu akwai te ko banda ya hare ni akwai kuzumbu nodin bat makasi ne rakki nodin bore hakika nge mun sulhu ci finda alwato kan wafq sulhu bon in jangal da kiwon yar mu kazalika da hiki da kiwon mutum mana harazo son kai aka sabanda wasika bo wasika bin musamman Umar bin Khattab sai haifu hadda kafal fuwan kiwi katum mana tilbin kai iwan jindaga fuwan kiwi irmine ka bu kwar fuwan kiwi jindaga fuwan kin garo dinasi igara islamai ci cikin sahabai zamba tabbat ko redin bon yi kulu wangaro kanti Abdullahi ibn Ghassana mi kasar kisan Umar bin Khattab si do shi kikan gwabande o man da wasi kasar kisan ba si
umman nasi kwaradin kan goyijin kwarfo kan goyijini ani kwaradin borin tabbat agibon tilas im jangal no walbine imi wongu gallu fono kan mu halaka so rumance no ga dabari amma mu gote ko banda ya hari sai bored ni ne hakika nge ci jangalo no umman ne ayeko sik sambi ci ko ni ani to yari nga son kai imi tangam mu kan ga sandi watkan imaci dai ko kan da suro sanni aram musannan diga tabbat suro din imate yar muno kazalika iminge fundi tiganda imi kenan muharmaci maso alwato kan wasiko ne ka to ngaro do kan Abdullah ibn Ghassan an wasiko ne to mana a wangare shi sankai isolinge mun gone te alwato kibe kan Umar wasika banantano ka wongo woni labodin bore wasika in sabki ne ke jin sahabai ngati ine to so nge bano ima wafukate nge musulu tenge jangalo no amma nge tiba kala ha jangalo ki rek nge bon nim sa ma ci jangal insini jangal im gunde mai fo ki rek nge mo nge ci to ne dum ka de nge wasika trek samu marse wasika ne samu marse Umar Khattab radiyallahu anhu lokuto kan wasiko ne to Umar do man ni hakikiru jangal den gadan jangalo den gadan zamil ko subhanahu wa ta'ala jangal nadan er ko ni til dun ci tangam barkam ma ci man dir ko subhanahu wa ta'ala da barkam ma ci man da han fara kalim jangalo din yi kano kambe da kambi gomu bo dokkoranta yan wala ci jangal den ga ma ci ismay fu kudda se kadde jangal wala to kirko subhanahu wa ta'ala ndir ya madda alam gunaran mun do hare hay kar nga da siro kai do hare janga den riga maci alwato kan bore wasika ka toilo yeddo walin mon Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu ako Umar jarga ani Umar si tabbat bore din ibarkatum bore kan Sa'd bin Abi Waqqas an sarge tayga alwato kan Sa'd bin Abi Nufiri baki yek turko ni sakai Umar bin Khattab radiyallahu anhu an dogoni te borin ci haya mana jangalo din cinara Ibn Jarir at-Tabari radiyallahu anhu ane giri waikin di yin tarra no arada no Umar bin Khattab radiyallahu anhu afatta ku Sham alwato ka afattin ku sahabe ziyara wangari ziyara lokuto ka ko to Sham laboro kwara kasi ne sar'i akwai katonon tabbat alfofu wani akwai kutubat makasi ne jabiya amma sanni zanzan sai ci mana tonon sarri lokacin ka to sarri akuban dingu wazirai a wakilai danga Abu Ubayd bin Jarraha da Yazid bin Abbas Sufyan da Khalid bin Walidi in kubainun in Umar ko sari ga inon ine Umar sai tabbat irsham labu asinda bani labu no kan zangi gara halmaki musu dori gara to alfagai e carfo hala dori wani kin sahaba kina Umar kosani banganda sai hala ingi titauna muwas wala halaka sun mu dori fodino kan gidi san fulla bodda alfafo ne tauna muwasu doron kan sai Umar khilafara kanna burbo halcandi inga labarin ni to ina Umar sai afo ne a makal mana dori fono zam tauna muwas matkal fagin carfo dorino kan akwai bangai hal hijira jiro cindi yaggan tara alfa fu sanni bon kindo ni jiwe cindi yan tara cindi afoni cindi hakka de cindi yaggan tara na ko titi alwato ki Umar ga ino bat makanci mana sarji ina sai hakika Sham labo tunda ba na halmaci musu walin si nimi zama duri gwara kan ga haske dik salmanci musu umman da shawar batam katare sahabai shi aka kasaban dirwo dira Umar a gamar ganda sahabu zanzangan sai kulfat ba foni man dirkin Madina ka dawo kan muradin gayi amma wangarje ne kulfat tambuza Abdurrahman bin Auf yan kayan arzakani tinan do Usman bin Affan ne haifu Ali ibn Abi Talib bin Barakul Umar bande alwato kan moto do wangari non muhajiri da ansari as-sabiqun al-awwalun ku Umar bande son kai mun shawar batum katare hal matunu irgi daban dinu dirora wannan ke barki Madina no ine Umar sai tabbat bokin dole Umar sai
lalla ga wajibin ga dirwo ni mati zama fatan da dirwo niyya wani sai haifo kul musin yitiri fuyan hay kul musin kan ni zena bon wani manda doro ka sini go milala niskoy hanno kirko ko daddur ko dor doro aga boddi babaron ko non doro go boddi boren ken ngi sen ni ndanga yawo kindo moni umar si hayna amirul mu'minin tabbat annabi alaihi salatu wassalam awon wakilai igoni ban diro woni ra annabi wazir be reno goni bandi haifo ba annabi khalifa goni bandi magwai maskoi kan nabi awana sahabbe rewo ta halkira maskoi dori kai labkara ne dori gum ko kitan mara la bodra ko kan diga illafo wadi sai ruwa ganin ce barke madina umar bin khattab radiyallahu anhu awafa kun dubur wani yake kan da su shawarwani fil fora ne umar alwato kan a shawarin muhajiri da ansari muhajiri na sun tindai da rawo ne rajina ilingi diyon wace ne umar sai koi kar koi ni jire masiye fuya ayyukan ansari mu murgune har inge mun san fullan kasalan umar sai son kai mun ni hay ay sindaran diyon wani muradai mu wafu kun daran son kai mun ni mkin shi rijale kayan itub mana fatu makka kan mun ciyar ku sai kayan jin za sun tinaga umar ne mkin shi sahabacin dokancin di kayan manka da mana dar wani ra in tin sahabai kayan ka fatu makka kan ga wasu fatu makka no ba kultubi umar shawaran dai to shawara ne kan umar sai hakikir wa diyan ganin fatta nim yefu yanda arku sai kan goni bandi tabbat wanga ki maci mai kan goni bandi me yanda fuya saka umar sai lidan ane jama'a ku sai usulin ke barke madina abu ubaydah bin jarraha ane umar sai sonu nige ba ku zurnu irko alkadro sai ngeno umar ku bai no dimbat marai banganda si to ko man ngem yefu yan ko ni ayekina umar bin khattab si so nige ba ku zurnu ko doro si umar nasi tabbat ay go zurnu ko doro si ye ko doro ga ko ni min hanga firi kama so misal ne karnisi da dai irko ko dan nige ba ku zumbu gorra karani ibrahim ko ibar fadin ibar deno kan suntul deno ka hay fo kusa se kadini ibar deno wo mujine fo kusensi kusiyasi ni ibar deno ni ibar tare deno wo fundura wadi man dinni wi hay fo kusa wi yomo ci bandara to dinni ibar woni mo kan dinni wi moda hayaka ga yeka haynisin da hayaka ga tandiga kalam kan nin ba funara illa ni ibar hinkawo da den zumbu gorta ga ibar hinko ni gar wo fo donul koy ine musubani raf ane mo se tabbat ay koy lo kan wiyo ake bandara hibo kuskesi o man na se to tabbat irko ko doro arade no irgije irmi fu yan koy ni sanno ne wo kan salamu wallahi don bor fonon salan kam man tinin don kalem goy aga ibn ishaqa kan ni filara matkay imam bukhari al film so yora alwato kan umar aninge mi yefu sahabai bolon tuni ne umar tiri wudengam ko den gini siefu yen doro sem siefu mi sahabai gonga shawar bu badinga abdurrahman bin auf ya gogoro lokaco kan borku kan ningi diyan abdurrahman bin auf ne wallahi woni warai gonda bere ay gonda nas tabbatan kan fana annabi alaihi salatu wassalam ingati annabi sanno kan annabi ne da daran ma dori gola bura aram fulla bodra waskaran gola bura mu doro fulla bura aram fatla bodra doro zuresi alwato kan al hadith wani nasu ne kau umar sai barakulu mama sanke umar anil ku saban sabihin kendir ku subhanahu wa ta'ala ga ane tabbat jama'ati ay wafu ay mana ay diyin wafu kun mana nasu ay wai diyin gari mi yefu yan ngene ya mu hadith ka wani cina ya din gari yefu yan nu halaka so hadisa wa ma fo gono ka annabi alaihi salatu wassalam ane hadda de dori kan dik sabangai labura amma cikin mana gurzugeno yar mu kazalika zibino kan bore zunubai han fo ya kande han fo mu jarrabno kirko subhanahu wa ta'ala boy jarraban dai to waskur kan hayid ma akan labura aran gula bora aran sfattarai kene doro sinaron gozuru waskur ka aran go taremu an ga aran ma doro din fulla bora aran muska fulla bora zum taran bore gula bora si
wastiyan tabbat do da gijiksa asuban filanan da filanan da filanan da filana tabbat da ka gumde matkan irko subhanahu wa ta'ala gani aran mara bu hawai da fitina wat kulka zumbu man tibore kan zoktihin na gadi farka umar khattab radiyallahu anhu an tibari ayi madina wani akwai sai mana da dabbir handora hijira girwacin di iya tara ayi moda waziri kulkan ga bandinon tabbat umar khattab aniyanu ingam labai ziyara amma alwato ka tono din son kai ayi fuyan iko kasola diro ta jifosi koyin alwato kan umar ya madina alwati banda son kai umar ayi kasoli zinate anen ga fattan sahabai tabbat inga ko ka galle ziyara inga jinfune ingo kide kan yanga dan yari mono kazalika da doro din kan a tikibsa doro din ga koy di mana hasaro ka kandi da wangare kan yan buroro da wontu bondo kan ya halaka so mani to wadin fai katun sakulla wa kazalika ndi josem dir kara wangare gono nare iman tubay fi mana yale shi wani sai umar khattab radiyallahu anhu ane kalin mulabai ku ziyara la kulkan galubir kulkan feri kalin ma ziyara san kai umar na shawar batum katarai umar wazirai in charfo kindo ne umar sinin sintin da kalabo kindo ne umar sintin da sham tabbat burku fiki nan kanga hagundam in sintin da umar khattab radiyallahu anhu ane bole sai ai diyan gai wai sintin da sham labo no gina hakke sai sintin da sham no ai wazire ga haska ba gumla bo wadra yar mono kadalika doro ne kan ta'una muwas tabbat an burbu ba halshandi na'am yar mono kadalika doro atesabo kannan humbur ko mai jot fulmana sahabai ti kengo bat merra yar ngai sintin nongedin ayin ko ki ziyara wadin manne mi khutuwa son kai umar bin khattab an diro wani ta halaka son a fatan da sahabai aka kutub mana sham labora nan kulkan azumbu aga kutuba yar mu na kadalika abure wazu da tuban dai kai mun fai umar aga tubai fai yar mu na kadalika aginga alislam tare kitiyan da ke mana wazire mu yar mu na kadalika gi gabandi agi wazu ime dandir ko subhanahu wa ta'ala kodoro wane wo ine umar a fursham labura hikin tuma na so tati sori hinka jina yar munu kadalika no sori hinka kokoranta sori hinka jina ngi ti okay ati mana hijira jiro cindi dan tara sori hinka kokoranta ngi ti okay ati mana hijira jiro cindi yan tara tabbat umar an ziyara nte matkal fagin cida a wani ziyara bananta an giti wakan koyi mana ta'una muwas banda haikan koyi ka hijira jiri wacin di iyan ta koyi da hakkan tara dorno kan umar alwato kan labaro to umar ga umar yalham halmanci wasu umar bin asara zamza ta'una muwas matkan ibn kasir mu kan dan wani bidayatu nihayara akwai kate hijira jiri wacin di iyan tara ya da muno kazalika alfakat imam zahabi shamsuddin zahabi ngon sirar alam ni balara in wace baka ko yake mana hijira jiri wacin di yan tara imamu ibn jarir tabari in kazalika akanda hijira jiri wacin di yan tara kutun mana alfagai sanne kin sharfo muhammad ibn ishaq mu harka to asalan tauna muwaso din mun doron kanti umar khilafa ra kan sahabbu jajandi doro ne wa tabbat doro kan ine fitte fona kabursi dan fitte zon te dai fitte zon afatta bora ga tu bora wa ku dai no tabbat fitte zon mu za afatta bora ga bugunu za bugu bora akwai tano kan asinda ke batin fukulu lalle doron an burbo bujajen da halmanci musu sahabu zanzangantai
awo sahabu kilbe da kan doro ni wi agoira Abu Ubaidah bin Jarrah radiyallahu anhu burakirni abarkatum burwa yakini farhan dal janniyarra atikisi doro ne kinti mana ta'una muwasra ya'lamu kadhalika agoira Mu'az bin Jabal buradin kan tibere kono zan kan annabi wati annabi ga ka tare kisan mana tilladun ce labira borno kan gonda bere hal maki musu to ko bere no agobi mana hantum ko bere ra annabi ce ya'lamu kadhalika go annabi wazire ra kan annabi ka tare annabi ga ka tare da wasikiyan kisan mana tilladun ce labira mu ko wazu to umar kilafa ra barkatun mana wakil bere ra umar ce ngum halaka so ago shamla buradoro ne wo arana tikisi يعلمون كذلك يزيد بن أبو سفيان أول إذا أرفع كانت مانا يزيد ابن أبا سفيان نمو حلق كاسو أتكسيد ورون إراك كانت مانا تعون أمواز متكان ابن جرير الطولي أكندا وني يقول كنت مانا هجرا جيرو تشندي إيان تارا نعم دورو متكان دورو الحالو قودا أنجتي وكان محمد بن إسحاق عارفين لكم مانا شعبة نمو في لكم المختار بن عبد الله الجبلي يعني متكن طارق بن هشام البجلي أجد يدينسي يعني حنفون ونجت أبو موسى الأشعري أقول وندورانو الكوفة يعني ركع فاكارا أسي دورو أكي بندا بيسيم بندا دجيريان يعني alwato kan ka fakara Abu Musa al-Ash'ari sai ngono nge gwaraji ne nge ka saban da gogorin gi hinne asiri sara agon gundura ana alwato kan nge goro anin nge sai aram sai daran jandom kubas mora zam tabbat pat mo kararun gogoro dori no tibat mora kan aran nongora mboran burfu jajandi katum bor subanantai aye tabbata doro ngiti mana ta'una amwas doro ne ra ai ba ko bere kurte ki doro ne ra ani alwato kan doro ne sallati nono sham labora doro ka furungi labora ani tabbat Abu Ubaidah bin Jarrah aningi yamar aningi sihin Abu Musa al-Ash'ari lalle dori wani wa ka furla bora matanon diyan gari ce dori wani kinara ane inga na samu wasika tare kasan umar mu ci sai kiri ti dori wani fondara inga ti an wasika ka tare kasan mubul khattab ce Umar bin Khattab radiyallahu anhu ane henin Abu Ubaidah bin Jarrah nimtun dubore kan goni winnan ta nimtun ni hinne tare ki ko dodoro manindi mutun ko fatta masgolla bodin kara doro lingo ane lokto kan an wasiko ne sambo an wasiko ne samba Abu Ubaidah bin Jarrah sai Abu Ubaidah ta lokto kan wasika ka to Abu Ubaidah an wasika taw ayyaka hantumul Khattab sai radiyallahu anhu ane Umar sai ya amirul mu'minin tabbat ay di wasika kan sambaysi ay be mun murado hay kan bunu tabbatu mon daga ba'ino halmanci muso amma ya amiral mu'minin lalle doro abagum labora ya da mun kadalika ay wakilai dai wazire kan ga yimin danta ay sin ka fatta kidi kinan ngai hinne ay fatta toli ay wada yudun he na amiral mu'minin mafanda ay godde kwaro ne da zame hangi sine go kwara ra soje ge bande men der mo cerra hay kulkan ne irko subhanahu wa ta'ala citi kin ram citi irgir ko doro gandai yar mono kadalika ay kulku ko citi kin rai hannano mu fanda ay soje rem gurgina halin dir koy misamat ka misaga teda tabbat alwato kan Umar bin Khattab radiyallahu anhu an wasiko ne chaw Abu Ubaidah bin Jarrah a wasiko ne lokacin ka so Umar do Umar no wasiko ne kyau Umar ne heni te kanga hansan de hala Umar henun sahabai humburan de halbara kulgo hen Umar bande yau Umar sai
kai to am su kita Abu Ubaida teksino Umar ne tabbata man bujina amma doro go ibin danta san kai Umar na yaka hantuma Abu Ubaida sai ayakina Abu Ubaida sai son kai mutun da sahabai dirko ko doddoro mun tar labura mutun da sahabai aram mafatta kwara dira ko karu tondibon kwara tondo kan manu kwara aram ko manu aram ko karu tondo dimbon wasiko ni kaka to Abu Ubaida do Abu Ubaida no wasiko ni cew son kai wasu wasira ne Abu Musa al-Ashari shi ai gaba nin fudru woni gine zam tabbat ba kai wasalan shi doro agiga sallata iga ai ba mu fudro gine bakwai maci rijale ce mun ga gare hau irin mutun tabbat ai ba nan kai limita kul marganta zama shin da bani Abu Musa al-Ashari ani lokacin kai ka fure kwaru hundora ai kai mai sola ce ai mai gare hau ai wace wanda sai am solo watirin fatta kale ka saban dai wanda mugo kani doro dinidi anen zurka inci Abu Ubaida ibn Jarrah sai hakika doro ne o wallahi amun kwaricin di hakika gari wundora mu ne ya sauke dai Abu Ubaida ne Abu Musa al-Ashari ce tabbat ya dinu amma musu goro mutun da fudrora wasu asirin fudrora irin ta waka amilul mu'minin riya madda ay kulkanno irin ta Abu mana amilul mu'minin a wani ya muru ma goyendi ngi titun wasu wasi idirkidira a fatan da jama'a kali ko guzun munodin jabiya labo furanta tondi daru fo jarga alwato kiko kutonodin tabbat borkan tekisi fondara pore kan tekisi wundera mo tekisi tabbat jonera Abu Ubaida ibn Jarrah a tekisi mana fatin wanera amma har Abu Ubaida tekisi tabbat kalkar bore kutuba ani he aram murada mun kun marganta doro woni wakaran gogedi kan tauna muwas matkaran di doro afurega yar mono kadalika gobore bayan kulga amma cikin mana ilko subhanahu wa ta'ala a wani sujono kerko subhanahu wa ta'ala dan ilki kafaratu sai wani zunubtu sai wani annabi alaihi salatu wassalam a wani garar ka tirsi ake bandranu mana dore woka yarin banda wani banda tabbat dori wani da salma sanai imajikar mana don no karrabur su bana te gabu don no kirko subhanahu wa ta'ala agbori jarraban da lokaci ka lokaci dori manci jarrabunu ki war foire da balil ko subhanahu wa ta'ala nan da biyan yin jarraban dori kan ba yawo danga da ba yuba yanda bore kan gi man wadiyan wani ce ai Abu Ubaida ibn Jarrah ai gogir ko subhanahu wa ta'ala ngwari irko mai badan dori wani ra ya da mono kazalika amma te ka far ko siyan ai borai ai iyalo kan doro gihim kidi irko subhanahu wa ta'ala mai badan ami badan ai dirora tabbat doro am subur fodi ai iyalo rak sun mana ai banda al to sanno ne talan amal ga kasiti wadi banda halal tiksi a wakilan di Mu'adh bin Jabal am kaidi khilafa yar munu kazalika am kaidi mana wakil tara Mu'adh bin Jabal mun khutub fallan kan da tawidan mu halaka so doro gaga Mu'adh bin Jabal alwato kan kutubu ne ce ngumu mun janni su kukute sadin da ngumu a teksi mana dirwanira yar munu kazalika Mu'adh bin Jabal tabbat a wakilan boraisi na'am Mu'adh bin Jabal a wakilan di Amr bin al-Asi ngumu haraka so an borai khutuba na'am alwato kan borai khutuba an borai wazu ane borai ta hakika dori wani wo tabbat agun wano matkan dangi matkan yargun wada wanda ce hakika wani ku tutun do dimbon wala Allah irko subhanahu wa ta'ala girwa doro alwato kan sanu ne salan rijali bini tarhal maki musu bore bini tara aka kasabanda tabbat goren gon kayan bini ma do gumu
hakan se bore dine sar halmaci maso aka kasaban da wangar su banan tayo kan gudrawara Abu Ubaida yan Mu'adh bin Jabal yan haifo bore imadu halmaci maso hala alwato kan Amr bin al-Asi ani bore sim ko ka tondo dimbon sahaba ira bur fokati ne Abu Wa'il az-Zuhali ana sai sanno ne kan nasaran ko ka tondo ne bon ilmu zudoro si wallahi ya tayi komno ana hakika nuwo bor merano nima ci bor hanno bin tare kan fur sahaba si alwato kan sanone sallan ana se tabbat no woni mamma sanni kulu sanni woni ci no mamma dro woni kan nirim ko kar tondi bon nima mara nima nisindara hadisi kulu nisindara nasi kadeni ya bolla no hanna kan binatun kutuna kane ngi ñak fo tinati numérique bi ba farka kan ngay ci alwato kan an sanno ne salan Amr bin al-Asi beri ko ni bambatuno ana sai wallahi ay sin jadi tabbata ran bondu mai ci dro woni ra aram si jindiga be te garam sa haddara te gamu wo hinsuru wona nderum ko tondo bon alwato kiko kar tondo dimbon irko subhanahu wa ta'ala ndoro ni sambu kay mo gabadai kan doro amma yake fur sahaba ira ba fukurra ko ni alwato kan labaro ko kito Umar bin Khattab do katun hay kan furo Amr bin al-Asi inganda Abu Wa'il Zuhali igamara Umar konna sanno da halmaci muska ba Wa'il ati Umar sai mana ati Amr sai Umar sai ga Umar dina ga Amr bin al-Asi go sahab gerera arab la dabi garam mi birandi baram bin sar dor ku kan tinaram ma aram sulaira haykul karan di dama tabbata aram jalli garam mi birandi na'am lalle doro ne dorno kan tabbat an burbo jajan kutun sahaba ira halaka sur go suran doro bon insha Allah iri di doro akuzu abanantara matkan misako kiciara wakazalika annabore kayan iteksi doro ne ra da yara kan ti mana doro ne da na kidu daidai ko madan imi zana hasanati ra min no ikhlas na kira hatirkum ya firsi subhanaka allahumma wa bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh